yanzu Allah to shi yasa muka ce maka ga General Salisu Ishau nan ko da bakin wuta ka san soja maganin yaro ne ƙarya yake abin da ya masa da ta'addi da barna duka a sallar idin nan kowa 'yan sanda kowa yana da report in ya isa ya fito duk mu ga tukunya mu ga tulu ka dangaren bakin tulu da Allah ana so a taimaki al'umma wannan garuruwan da Allah shekara da shekaru an dade ana ci da su ana yawo ana barnantar musu da dukiya ofofi constant immigration menene duk in an bashi baya ba 'ya'yan tudun wadan da doguwan shi yasa muke so sai an canja wannan kujerar karkamanta ita ta fiyo duk bakon kwashe ciwo ita muke so mu zuba tudun wada da dogon ido ita muke so ta fara zuwa na daya a jihar Kano a ƙarshe a madadin Salisu Ishau ka san ba a tankwasa Jarfa mun ce an ki aito mun tuba za mu yi tallan Atiku lungu da sako banni da ƙauye in ma tumbuɗi ne na yi a madadin Salisu Ishau ba abin da zai ce mu ai in ka gan shi kaga kwankwaso abin da ya jarfashe ko sun ce kuma kan shi janar dan mace suke a bai wancan ƙara ci gaba a wani in tudu wannan masa da Allah kar kai mana gangancin wautar gangan ana gaya ma karfe ana aji akwata ana san ado dogo na rantsi da Allah ya faɗi a zaɓa Atiku a zaɓa Abba Kai Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano ba gidan da ba Abba in dai ka yadda akwai Abba a gidan ku to kawai Abba ya zama gwamna